Salon magana da fitar zance na kance na ki ake bance alfarma dama ce kimin ne na giwa maza zani gari abi ayi ta ayi mu biyu ne muka dace rike alkawari na rike ni ma da masaradin ki na barra ni jinta da wasu ba ni aure na mu ba sabon ba kuma ba gaba ba tunda na samu sarautar mata wata rarraba ne. Salon magana da fitar zance na kance na ki ake bance alfarma dama ce kimin ne na giwa maza zani gari abi ayi ta ayi mu biyu ne muka dace rike alkawari na rike ni ma da masaradin ki na barra ni jinta da wasu ba ni aure na mu ba sabon ba kuma ba gaba ba tunda na samu sarautar mata wata rarraba ne. Salon magana da fitar zance na kance na ki ake bance alfarma dama ce kimin ne na giwa maza zani gari abi ayi ta